Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Assalamu alaikum masu sauraro, Allah ya nufa ga mu ɗauke da ci gaban labarin ku na Bukararrun mata. kashi na 11. Za mu ɗora ne daga inda muka tsaya a baya. Idan kai ko ke bakuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Tagumi Hajiya Samira ta lula duniyar tunanin mafita kawai take nema, amma kowace hanya ta bi a rufar ruf ba ƙofa ko ɗaya. Ɓangaren Jawad kuwa suna shiga babban falon Jadda, bakinsu ɗauke da sallama. Ambasado Mukutar Hashim Buzu ya ɗago da kansa da yake ƙasa ya kalli ƙofa. Lokacin Jawad ya sako ƙafarsa. Ko ISIS suka yi tabbas biri ya yi kama da mutum. Dole ya ga Seb a cikin gidan nan, ba mamaki tare suke da shi. Lokaci ɗaya zuciyarsa ta harsaso mai wannan maganar saurin kawar da ita yi. Jadda da ke gishingiɗe da sauri ya tashi zaune. Fara'ar fuskarsa da annurinsa suka fara dawowa cikin tsantsar farin ciki ya ce, "Zo nan jikata, welcome. When did the beautiful queen arrive?" Ƙarasowa ta kusa da shi ta zauna ta ce, "Jadda, barka da lokaci." Jan kumatunta ya ce, "Ja'ira, dukkin bikin cinyewa Jawad abinci, gashi nan kamar ana hura miki iska." Murmushi ta ce, "Kai Jadda, ni na fi son zaman nan." Murmushi ya kalli Jawad da ya tsaya a tsaye tamkar an dasa shi ya ce, "Kai kuma aikin soja ka koma, bani da labari, ka wani tsaya kamar ka haɗi taɓarya." Ya ƙarashe magana cikin yaren buzaye. Najila cewa ta, "Dadi barka da wannan lokaci." Murmushi ya ce, "Barka da ya karatun." Wasa ta fara da yatsunta ta ce, "Ba mu fara ba." Tashi yayi yana cewa, "To Allah ya sa ku fara a sa'a." Amin ta ce. Kallon Jadda ya ce, "Jadda ka huta lafiya." Kai kurum Jadda ya ɗaga mai ya tsire Jawad da har yanzu ya kasa zama, sai a lokacin Jawad ya ce, "Jadda, wariyar launin fata za a nuna min ko kuma 'yan ubanci?" Dariya Jadda ya ce, "Ni na isa na yi maka 'yan ubanci, na jila tare na ganku, zo ka zauna kusa da ni, ina zan kai wannan fushin haka." Dariya ya ƙaraso sun kusa gwara da ambasado Mukutar, don Allah ya rufe asiri. Jawad ya bashi hanya. Zama yi Najila tashi ta ce, "Jadda ka huta lafiya, ni zan tafi gurin hajiyata." "Ba zan amsa ki ba, wato kin zama bahaushiya ko? Kin manta da asalinki, tun ɗazu ina yi miki magana kina bani amsa da harshen Hausa." Murmushi ta ce, "Insha Allahu zan gyara." Kin kuma ga cikui nan ko kin manta da shi ne?" Kai ta girgiza ta ɗauke shi a cikin akushi mai kama da bawul. Cokali ɗaya ta limshe ido ta ce, "Masha Allah, ya yi daɗi, ya sha zuma Jadda." Anni ce ta yi ko? Murmushi ya ce, "Ke idan ba ita ba, wa kike ganin zai iya wannan? Duk kun riga kun bar al'adarmu, daga shawarma sai pizza kuka iya ci. Shi ya saga ga kunan kuke saurin tsufa. Idan kun ji ana abinci maganinka, to abincin gargajiya ake nufi, ba dangin fulawa ba ko kayan basir." Dariya ta ce, "Jadda kenan, Allah ya bar mu da kai." Lumshe idan sai ya cire farin gilasis ɗinsa ya ce, "Najila, shekarun da na yi a baya ba zan taɓa yin su a yanzu ba. Kullum girma daɗa cin mu yake, ina ƙara kusanta ga Ubangiji, sai dai fatan dacewa da rahmar Ubangiji. Kullum dai addu'ar da nake, Allah ya nuna min ƙarshen warwarewar komai, dukkan wani bara gurbi ya zama tarihi, baƙin shuni ya ɓace da ya dawo yanzu." Jadda na tafi, ba zan iya da wannan zancen naka ba. Wannan tsoho ka ji Hausa, ga yadda kake shigar da Hausa cikin Hausa? Kamata yi sashen Hausa na Jami'ar Bayero ya baka a wata. Dariya ya ce, "Ja'ira, ina ne ban zagawa tun da na yi suna a ko'ina, ai kuma zance ya ƙare. Duniya ta san da zamana, magana ake na babban ɗan kasuwar haƙo ma'adanan ƙasa." Fita tana cewa, "Ni dai na tafi Jadda, idan na biye maka, sai mu kwana a nan kana ban labari. Bayan baka zauna a Kano ba sai ka kwaso jiki ka dawo Yola." Ƙaniyarki Najila, da ban dawo Yola ba, ai Sharif ba zai ga Farida ba. Ya ce yana so, ga inda muka fi kusancin yare da su, ina ni ina zama cikin Hausa zalla, duk da fakanawa mutane ne na gari, ba garin da za ka je ka zauna ba a damu da rayuwarka ba, ko da kuwa kai ka kawo kuɗi duniya sama da Kano ta Dabo. Hannu ta ɗaga mai ta ce, "Na tafi ka yi da yaya." Murmushi ya mata, ya mai da hankalinsa kan Jawad ya ce, "Jawad, abin da kai ka kyauta kenan?" Kallon mamaki yake wa Jadda, yana tunanin meye, cikin danna mamakin sai ce, "Jadda, me ya faru?" Ungwanan ya yi mai daƙuwa. Gyara zama ya ce, "Jadda, na taho da takardun nan fa." Ya yi maganar da nufin kaucewa maganar da Jadda yake son ya yi mai. "A'a, bar su gurinka, ni nan ba abin da za su yi min," cewar Jadda.
Jawad ya ce to shikenan zan ci gaba da ajiye su. Yayi haka, ya iyalin naka, da fatan dai kowa lafiya kalau. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce kowa lafiya kalau. Ba dai wata matsala, ya ajiya ta. Dago kansa ya ce Jadda kana jin wannan ajiyar taka? Dan murmushi ya ce tabbas ina ji da ita. Idan lokaci yayi na sanin amfaninta zaka sani, duk da kai ma na san zaka fahimci hikimar yin haka. Jadda matsala fa. Dafa kafadar sai ya ce a'a muna neman tsari da ita Jawad. Ka zama namijin mazaje mana, kamar yadda ƙirar jikinka ya nuna to zuciyarka ta nuna haka. Ka daina saurin karaya da sauri, ba ka da rauni akan abubuwa, amma akan wannan magana kana da saurin nuna rauninka. Kamata ya a ce ka tsaya ka zama gwarzo. Najila ko tana shiga fat ɗinsu ta ajiye bawul ɗinta akan center table saboda motsin Hajiya da ta ji a kicin. Saɗaɗawa ta shiga ta rufe mata ido. Hajiya murmushi ta ce Najila cikan min ido na, ba na son sangarta, sai ka ce wata ƙaramar yarinya. Cika ta yi cikin shagwaba ta turo bakinta ta ce ban tsoratar da ke ba. Ban sani ba, ke kin isa ki tsoratar da ni? Kai Hajiya ban da cika baki. Sai ki, ta faɗa tana kashe gas tare da mai da murfin tukunyar. Hajiya ta me kike dafa mana? Ko baki san da zuwan mu ba? Yaya bai faɗa muku ba? Cewar Najila. Hajiya ta ce, to yar jarida ban sani ba, zo ki bar nan gurin. Fita tai tana dariya, zama tai akan kujera, ba jimawa Hajiya ta fito falon. Kallon bawul ɗin hannunta tai tana ajiye flas akan danin ta ce, a'a, ina kika samu ciku? Jadda ta ba ta amsa ta ci gaba da sha. Ƙarasowa ta zauna tana ƙare mata kallo, gabanta na faɗuwa ganin kallon da take mata ta ce, Hajiya da gaske ne ke ma kin ga ƙiban da Jadda yake cewa nayi? Ni dai na san ba wata ƙiba da ni, saboda ban da zama cikin fargaba, ba abin da nake, ba na son zama a gidan yaya wallahi. Haɗe rai ta ce, ai sai ki cire hijabin da jakar, tunda ba wani zai ɗaukar miki ba. Murmushi ta cire. Hajiya ta ce, je ki kicin ki karasa ɗauko min kayan abincin ki kai dani. Tashi tana ajiye bawul ɗin hannunta da kallo Hajiya ta bukukunta da shi. Ajiyar zuciya ta saki mai nauyi, wani irin sanyi ne ya ratsa ta, ganin abin da take zargi ba shi bane. Bayan ta gama kaiwa ta dawo ta zauna tana cewa Hajiya, miyan nan da kifi sadin kika yi ta ko? Kallanta ta ce, me ya faru? Wallahi zuciyata tashi take. Kifin ba dai karni ba, gaban Hajiya ne ya faɗi ta ce, duk irin kayan kamshin da na saka, anya kuwa lafiyar ki kalau Najila? Dariya ta ce, kai Hajiya, wallahi lafiya kalau nake, ni dai ba zan ci ba, Allah ya saka Jadda ya ban ciko. Tagumi tana sauke ajiyar zuciya, kullum zuciyarta cikin zulumi take, ba ta da iko, da tuni ta dakatar da komai, duk da abin da suka yi shine daidai, suna da ikon yin komai. Hajiya firgigit ta dawo ta kalli Najila ta ce, na'am, Hajiya tunanin me kike, ina ta kiranki baki amsa ba. Wayan cewa ta ce, ba dole na yi miki shiru ba, ke ce idan kika fara kiran mutum tamkar makauniya. Dariya ta ce, ina Abba yake, yana ciki na ɓoye shi, aikin san yanzu lokacin dawowarsa ne. Hajiya ta faɗa tana jefa wa Najila harara. Tashi Najila ta ce, wallahi na yi misin ɗaki na Hajiya, ina ki yake na buɗe. Ki zo. Zuwa ta zauna a ƙasa tana kallon Hajiya. Ɗauke kai Hajiya ta ce, me ya faru kika dawo? Hajiya, ba ni kaɗai ba ce, ni da yaya ne, don Allah Hajiya ki saka baki kar na koma gidan yaya, wallahi ba na son zama. Haɗe rai ta ce, shi ya saka kika bar kayanki ko? To da su za ki koma, ko ɗan kwali ban yarda ki bar min a nan cikin gidan ba. Kuka ta saka ta kwantar da kanta a kafar Hajiya, shafa bayanta ta ce, Najila, me ya saka ba kya son zama a can? Na ga dai yaron nan ba dukan ki yake ba, balle zagi, amma dukkin bikin ɗaga hankalinki sai kin dawo na? Cikin shashsheka ta ce, wallahi ba na son zama, yaya ya fiye faɗa, matarsa ‘yar wulaƙanci ce. Murmushi ta ce, kina yin rashin ji ko? Najila, me son ka ne fa zai faɗa maka gaskiya. Ita kuma matarsa yau da gobe za ta haƙura har ku saba da ita. Share hawayenta ta ce, Hajiya an ta Hafsa bata faɗa miki ba? Ɗago haɓarta ta ce, a'a me ya faru? Hawaye ne ya ƙara zubo mata daga cikin idanunta ta ce, kirji na ke mun ciwo, subhanallahi me ya faru kin faɗa wa Jawad? Na faɗa mai amma ya ce na dinga addu'a. Ajiyar zuciya ta sauke saboda san bata kawo komai a ranta ba. Ta zata ciwon kirji ne wanda ta sani ta ce, ya faɗa miki gaskiya domin addu'a ita ce gaba da komai. Kwantar da kanta tana jan ajiyar zuciya. Taufik ne ya shigo da sauri ta tashi tare da rungume shi cikin farin ciki. Ashe ba shi kaɗai ba ne, tare yake da Jawad. Da ƙyar ya iya ɗaga ƙafarsa ya shigo da ita cikin falon. Durƙusawa ya ce, Hajiya ina wuni, na same ku lafiya? Cikin farin ciki da sakin fuska ta ce, lafiya ƙalau alhamdulillah, ya iyalin naka.
Tashi Jawad ya zauna a ƙasan kafe ta ce lafiya kalau alhamdulillah. Masha Allah, ko ba tare da ita kuka zo ba. Wannan yarinyar ta zo ta tisa ni a gaba da kuka. Murmushi ya ce a'a ba tare muke ba, na zo wani aiki ne. Shi ne ta ce ba za ta iya zama ita kaɗai ba sai ta biyo ni. Hararanta Hajiya ta ce ke dai na jila na ga ranar da zaki girma. To cika shi kin wani makalkale mai. Murmushi ta fara tafiya. Tofik zama ya a ƙasa kusa da shi ta zauna. Hajiya ta ce Allah ya taimaka Jawad, sai haƙuri halin Najila, kana ta yi da baki ko? A wannan karan kallon Najila sai kuma ya kalli Hajiya ya ce, wata ran za ta daina ne insha Allah. Allah ya saka, amin ya Allah cewa Jawad. Hajiya kallon Najila ta ce, kawo mai abinci. Tashi ta shiga dining room ta zuba mai daidai wanda ta san zai iya ci. Ta kawo mai, shiga kicin ta ɗauko mai lemu da ruwa ta kawo mai. Tashi Hajiya Tofik ma tashi yayi yana cewa yaya sai an jima ai kana nan ko? Insha Allah ina nan sai gobe zan fita. To shikenan ka huta lafiya. Ya faɗa yana fita. Najila gama ajiye mai za ta tafi ya riko hannunta da sauri ta kalle sa. Idanuwanta har sun fara tara kwalla. Kama kunnenta yace ba kya ji ko? Yanzu menene na wani rungume Tofik? Cikin rawar murya tace na daina ka yi haƙuri. Najila idan ban yi haƙuri ba yaya zan yi da halinki? Turo baki ta bige mata baki da sauri ta rufe bakinta tana cewa wallahi ya yadda zafi. Oke zo mu ci abinci. Dagowa ta kalle sa tace a'a na sha cuku na koshi. Jawada yace zo na ki taya ni hira har na gama ci. Yaya hira fa kace ni ban iya ba kuma daman kai ma kana hira. Naga kullum sai kace baka son surutu. Limshe idan sai bai karasa rufewa ba ya bude tamkar mai jin bacci. Zuba mata suye wani irin yarar ta ji jikinta ta ɗauke idanta ta mai da kanta ƙasa. Murmushi ya ce, to a yanzu ina so maza ba ni labari. Wallahi ban iya ba ne, ko Nobel ba na karantawa da gaske? Hannunta ta saka a baki ta ce, Allah, kamar gaske, ai a nan kuke sanin komai, yaya Allah ba na yi su ne ke yi, to shi kenan na yarda, ya faɗa yana yin bismillah. Da sauri ta ɗauki wayarta da ke ringin ganin baƙuwar namba ta ja ƙaramin tsaki har ta kusa katsewa sai kuma ta yi tunanin kar dai samu ne. Da sauri ta ɗauka tare da karawa a kunne. Shiru tana saurarenta Salati Eman ta saki ta ce, na shiga uku me ya kai ki faɗa har ta kai ku ga zuwa police station. Zi ta ce, ba faɗa mukai ba, wani alhaji ne ya turo min da kuɗi za mu haɗu to na saka shi a TikTok wannan postin ɗin da na yi yau. Kin ga na rufe fuskarsa da stika. Amma Jawahir ta gane shi ta yi min magana ta WhatsApp. Cikin sauri Eman ta ce, ya kika yi shiru ina jinki. Daga can ɓangaren Zi ta ce, ka tsaya ban gama ba idan ma kuɗin katin ka kake ji zan tura maka 50K ka sa kati. Cikin aguwa Eman ta ce, ci gaba ina jinki kin tsaya dogon bayani. Zi ta ce, to sai take ce min kar na yadda da shi yana da HIV. Ni kuma kin ga ya za a yi na yadda da shi. Shi ne na ce mai a'a ba zan iya ba sai ya ce ban isa ba na turo mai da kuɗinsa ni kuma wallahi kuɗin nan babu su babu dalilinsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya kam har nawa ne kuɗin da kika kasa biya har kika zaɓi ki je prison? Ba wasu kuɗi ba ne 1 miliyan ne kuma na cinye ba zan biya ba. Abin da nake so ki kira ya Hajja ya yi magana su sake ni. Kin san baya ɗaukar baƙuwan nan ba shi ya saka ma ban kira shi ba. Eman ta ce oke ba matsala amma ita Jawahir ya aka ta san shi kuma har ta mai farin sani yana da HIV idan ba suna mu'amala ba. Zi ta ce kin ga bani da wannan lokacin tunanin ina zan sani duk ya ishe ni idan na fito ma yi magana. To shikenan sai an jima oke ta faɗa ta kashe wayar kallon Malika tai da ke fitowa daga toilet daure da tawul ta ce Malika kin ji abin da ya faru an kama Zi kuma wai abin da yake daure min kai. Jawahir ce ta ce mata mutumin yana da cutar HIV. Ita ya aka yi ta sani idan har ba tana mu'amala da shi ba. Cire tawul ɗin ta yi ko kunya ba ta ji haihuwar uwarta ta buɗe wardrobe ta ce, ya kike bani wani labari a juye, me ya faru Jawahir ce take da HIV ko me? Haka nake tunani domin kwanaki na ganta a inda ya ban mamaki na je Promise Hospital na ganta. Tana gani na ta firgita kan ubancin lalle yau akwai gagarumin matsala. To karfa mijinta yana zaune ta shafa mai bakar kaddara. Ai watakila mai faruwa ta faru. Yanzu dai kin ga na rasa ta ina zan fara wallahi cewar Iman. Malika ta saka doguwar riga ta zauna ta ce tab akwai cakwakiya ba. Wata dariya ta sheke da ita har da rike ciki kash ha da kallo Iman take binta. Ganin yadda take dariya ta ce ke kuma lafiyar ki kalau wannan fa abin tashin hankali ne duk mutanen namu ne. Naki dai ni na faɗa miki ina marke sai mai gida biyu maganin gobara ta faɗa tana dukan bayanta.
Ganin ta mai da abin nata wasa, tashi ta buɗe wardrobe ta ɗauko rigarta kimono ta saka. Ɗan kwalin ta ɗaura a kanta, ta saka jaka ta ce, kin ga ban ga ta zama ba, bara na fito da waccan shegiyar sai kuma na ga mai hali zai yi. Ai wannan abin tashin hankali ne, ina neman tsari da kanjamau. Tashi Malika ta ce, man yamma fa ta yi yanzu, ina zaki, ba sai ki kyale ta ci ubanta ba. Malika baki da hankali wallahi, maganar cin ubanta ai ta ce, kwana a prison an ce miki kwanan gidan uba ne? Zan je na ji yadda za a yi, amma bara dai na kirawo ya Hajja. To ke wanda ake magana kin san sa ne? Malika ke kin san mu motar haya ce fa. Wannan ya ɗauka wannan ya sauke, ina zan san sa, amma mafiya yawanci addin mutanen mu ɗaya, kuma kin san halin Jawahir ba dai kwashe-kwashe ba. Wallahi yadda kika san ba ta son jikinta, kowa ya zo ta buɗa mai. Dariya Malika ta ce, Allah ya kyauta. A fusace Eman ta ce, ya kyauta abin da ya fi haka, ‘yan rainin hankali. Kasa ƙarasa zancen ta yi ganin kiran Jawahir da sauri ta ɗauka ta kara a kunna ta ce, ‘yar halak yanzu nan zancen ki nake, kin ga wancan mara hankalin har barazanar kisa yake mu. Dariya Jawahir ta ce, ki zo ki ɗauke ni ina airport. Zaro idanuwanta ta ce, har kin yi me, ke da kika ce sati 3 zaki? Ɗazu na ga mijinki da ‘yar uwarsa a airport. Gaskiya Jawahir baki da hankali, kina da kamar wannan a cikin gidanki, kika saka kafa kika fita, kika ba su fili? Na ganta masha Allah komai ya ji, don ma a cikin hijabi na ganta fa. Kin ga Eman, karki ɓatar rai sai an jima idan zaki zo ki zo aikin banza. Allah ya sa tafi kowa kyau a duniya, ita ta kanta saboda tsabar kyau. Dariya ta ce shikenan sai na zo, daman fita zan yi. Kashewar ta bata tsaya sauraron ta ba, wani irin tiriri zuciyarta ke mata. Jawad ya bar garin da Najila kuma bai faɗa mata ba. Cijan lips ɗinta ta ranta duk a ɓace, duk irin kuɗin da ta ɓarnatar saboda faranta mai. Zuwa fa aka yi mata vaginal rejuvenation, shi ya saka ma bata sanar da shi yau za ta dawo ba. Gyara zamanta tana kallon mutanen da suke shige da fice a reception ɗin. Zuciyarta na mata ƙuna, duban agogon hannunta ta ja ƙaramin tsaki, kama wadda za ta bar garin tun ɗazu ta zo ta ƙi zuwa. Bata ida zancenta ba ta ce, you are welcome. Da sauri ta ɗago ta ce, haba Eman, tun ɗazu nake jiranki amma baki zo ba. Na tsaya jiran ya Haji ne, Zi tana tsare wallahi, yanzu dai zan je na fito da ita. Amma Jawahir ke ina kika ji wannan zancen? Haɗe rai Jawahir ta ɗaga wa Eman hannu ta ce, ban sani ba, ki zo ki ɗauke ni kin zo kin tsiye ni da tambaya? Allah ya kyauta. Banza Jawahir ta shige gaba, ba ta da wani zaɓi da ya wuce ta bi ta har suka fita, ba wanda ya ce da wani komai. Buɗe motar ta zauna, Eman ta zauna a mazaunin direba. A hankali ta fara tuƙi, ta saki waƙa tana bi. Jawahir ta kicin ta ɗere, ko da suka hau titi ba ta yi gudu ba, a hankali take tuƙi. Ran Jawahir ne ya ɓaci ta ce, Eman, lafiya kike wannan tafiyar? Juyowa Eman tana sakin stiyarin ta ce, wallahi Jawahir baki da haƙuri, baki ga tafiyan nan da nake ba? Na sha syrup ne, jikina duk ya mutu, haka ma wallahi na yi ƙoƙari. Ke, kin yi shaye-shaye na kira ki, kuma ki zo saboda kina so mu mutu tare, wai me ya saka Eman baki da kai ne? Wato kaddarar da Allah ya ɗora miki, ni ma sai kin ɗora mun, to wallahi sakko na tuƙa mu, jikina duk ciwo yake, wallahi so nake na huta. Ga takaicin da na kwaso tafiyan nan, ba fa tare muka dawo ba. Sorry, zan yi abin da kike so, amma me ya faru kika dawo kika bar shi? Cewar Eman. Bar tuna min kayan takaici, jiya na tafi beach club ina dawowa sai na tarar da Alhaji da wata baturiya, wai har yake cewa zai iya rabuwa da kowa a kanta. Ba fa tafi ni komai ba, shi ne na ji haushi yau na taho, ni zai raina wa hankali, ya bar ganin saboda kuɗinsa nake tare da shi. Ba abin da na nema na rasa wallahi. Jawad ko a cikin maza shi ɗin gwarzo ne. Shiru Eman ta yi wa mai gadi hon, buɗe mata ta danna hancin motar ta cikin gidan take cewa, amma to Jawahir lamarinki yana bani mamaki wallahi. Daidai ta yi fakin ta fito tare da ligget ɗinta, ta rataye jakarta, security ɗin gidan ne suka zo yi mata sannu da zuwa. Amsa musu ta yi sama-sama tana jin kanta na ƙara girma, a hankali take tafiya tamkar wata ɓauna. Kofar da za ta sada ta da pad ɗinta ta shiga, a kulle ta gani, buɗe jakarta ta ciro ki tana rayawa a zuciyarta. Ta tabbata ba sa cikin gidan nan, to ina suka tafi. A nan zan dakata masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba. Kar ku manta dai, a ci gaba da yi mana subscribe sannan a dinga taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, liking, comment da sharing. Wannan zai ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu a kan lokaci. Ina godiya masu sauraro.